akwai wanda ka fi shi siffar ta alkhairi da arzikin duniya amma rana gobe kiyama ya fi ka gata gaskiya ne wannan akwai rigar sa ma ya daga gare ka siya san ma haka Allah ya ba maka da rana ne baka da hankali yanzu da hankali da hankali ai haukan majari ne Allah ta kwanakin baya lokacin shau a wannan mulkin shau shagari 1983 ya sauka a 82 ba na da kudi na jin yunwa gani kuma yaro babanmu kuma yana noma ni ko ban yi noma mu bayar da tamfara a gane an kai ni makaranta sai na zagaya gidan mahaukata na da wani sai na ga ana ba su makaroni da taliya da kaza a ta kawuwa wallahi da taliya da makaroni da tuwon shinkafa da miyar sanyin kubewa sai na je na samu malam mahauka na ce da Allah dan annabi sa da cikin mutane kawai sai ɗauko bulala da dake sai wani mobile ya ce abu ya aka yi ya ce wani sai wai a saka shi a cikin nan sai na ce kyale shi menene yasa ka faɗa haka sai na ce ya za ina da hankali da gemu a ina yaro ba da kudin da zan ci abinci zo in tara mahaukata na cin taliya da kaza rana ta kusa kai ni wani kuma ana ce mun barawo haka kawai ba kokomo dan Allah ya zama ba sai na yi duka za a daure ni ba wannan abinci ko wannan gidan mahaukata da ni za a gama dukiya wallahi Allah sai na rode ni bere wani ce ga alawa ga mu sai hauka ba wai mai mahaukacin da yake faɗi ba ganewa ake yi Oke yace to wai yanzu da kake magana tafiyar zuwa Sokoto ne yanzu in aka baka ne yanzu da wannan ya baka da misali ne mai to zuwa ina wannan zai tsaya wannan shi wannan za a iya wucewa da shi gurin famfa nake maka wanda shi ba ma roke yi bai bayar ya bayar da kansa dauka ya bayar to shi kuma wannan fa shi ma haka saboda yayi a cikin bura to ga wata ma amma ne na shi ba je ko ina Allah yana ba wannan ne a shirin nan fa wannan ya ma wasa kaga yadda kaga haka zaka ga ladan kai na wucewa wallahi amma ya tafi daga baya zaka ga an yi taro kaman kaga annabi amma wada ya tare